Assalamu alaika shugaba, salama alaika. Rabbu kai salati sashi ninka shi sau isar kadarin shi, makurar isa da karamci guda ɗayan da ba na biyun shi, da auliya usanya sahabu waɗanda rayuwa suka bashi, Siddiqu Usmani da Umar guda jiran dubu alhaidar, da ahalin gidan kasaita kowa ya samu su suka bashi. Abul Abbas Ahmad Jigon zuwa ga Rabbu bawan Allah, bai lazumin da ke saka bawa ya zamsaraki na ga jamala, ubar rijali gausin Allah, shehu shi ya kauda badala, barhama mai shiga ta kamala, mazaharin tajallin Allah, wallahi an gama mini komai tunda na zo cikin 'yan faila. Assalamu